na daya eskaza a nuna mai eskanci wayoyin mutane kwaciwa nake mutane kwaciwa nake na kashe rai sai ya kai 50 game na hoki Allah ina dair kama bule kai wallahi ni ma dan uwan ku ne soja barayi nika bi dayan kashe soja ne to mu barayi ne kashe shi oga wallahi tallahi ko ni barawo ne baka ji na ce na kashe rai ba mun sojoji ne mun ma dubara officer halbe shi an baka tumaki ka sai baka wadi muna yadda ka yi da su ba wallahi mun tare tumaki mun ta yawo ba mai sayan su fadi man ya kai da su wani ba Allah ya gaba mu sai ba yace muna bashi su bashi yace mai yi muna bashi su bashi sai ka bayan man da tumaki bashi wanda da hankalin ka gode ni bashi su bashi ya wadi man sunan gidan su yace da na dai ni ci a gwadi mana gidan an zalunce ka ko kuma wanda ya sai tumaki sai a nuna mana shi in ma ban gane ba cikin 12340 akwai lamba waya da yace yanzu ba an kirawo shi kaje dabbul himaru me mako ya ruto maka 1234 ga takarda kai ina kudin shanuwa yawa na mance ya wadi maka to ina jin ka wadi man rono an said shanuwa 20,000 10,000 dillali ya dauka 2,000 an ka ba shedu 4,500 an ka ba shanuwa a matarsin 500 na sa ta cikin aljihu ban ganta ba Allah kai hankuri na yi karshen kunya tai ka kamo ma abuta na wasu sayarwa mai girma matawallin jihar Zamfara mu ya hankuri haka Allah ya kaddarta ke ma ya gidan ku na sage ge saki uku haka Allah ya kaddarta Baba Hilla ce kuke ganin bai da wayo ba ko tatsuniya za a bayar shi aka cuta da karshe mu ne da kasa ina da yake sai ta kai goma yanzu nan ina ya kwashe ku yanke da ba sai mun yi yadda muka so Muhammadu Buhari bane a sama muna yi yana wadan manoma ne tun nan za mu helle ma kai Buhari ya dade da soka azalumi mallan ni ba barawo bane ko bindigar da ni tawo da ta roba ce daga mai ƙarya ya wadi muna ta roba ce ina darke ka ta gaske ce ni za ka ma ƙarya ka sa hankali na ya tashi yana da bindigogi cikin gida ƙarya muka ma dan ɗaya mu gane gaskiyar ka ko yanzu an canza shugaban ƙasa kai ne muka yallewa koko kawa Allah ga ko ka ce man kai ka halbe ni da bindigata wanda kawari zaluncin da yake yake a daidai ya rike cikin satan ga yayo dare mace sai ta kai 50 gami da ita da kauna ta ana gobe dauran aure kauna ta ya zalunce ta ashe ma sadakin ranto su yayi da yanda a cikin ranto akwatin yayi a tambar da a cikin layin ranto ta ma yi Allah ya gode ma Allah kai sadda an kai auren uwar ka sato su an kai mallan magana a batta ya Allah ya ruwa ma mutum asiri ka gani ka kyale kai ma sai ya ruwa ma Allah ba sani na gidan mu rayuwa kai kayan azumi ba hai dan aka kai soya an kai rono a kai gidan mu wazalunci ne an ka tashi mu na abin da sa ba ku cika sallah ai ba ku cika sallah in ba zalunci ba kana cewa ba mu cika sallah mu za ka ce mu na ba mu cika sallah Allah za raka ana wace ni za ka cewa ba sani ba raka a biyar ce ita shidda ce kai ƙarya kuka yi biyar ce malan Didi bari an gani ni kana mallin sayan banza ina kuɗin shanu hata kai mai gida ne ba a ce ma an sayar da shanu a 20,000 wata tsohuwa mai bara ne ba sadakar ta to Allah ba wani magani da zaka bani gaskiya ba yayi azumi kadi ba gani jiya ko da shabe ta yi suna na sai da nan mance dai ba yadda wata ta tayi ruwa sai da an ka tamna mai yanzu ba dubarar da zaka man wata irin dubara za a ma dubarar da zaka man ta baki an ka ana shan ruwa da abinci ni zan sojar ka ruwa sai ka tama alluran su malan Didi ya mutum ya kai in yana azumi azumi ne ya kare ina son ka kwatanta man ko da ruwa da gaske baka san yadda mutum ya kai kare azumi ne ba to ni na sani bare in kwatanta maka yawa kwatanta man haka mutum zai iya kare azumi ne da ya sha ya anke ka dawo hannu biyo ba a kama barawon da kamuna sata gona ba
an kama barawan daga muna sata gona muna tsakatta ya mun biyo haya gida sai ya ce mun ya mun cike da tulkami ne guda in tsaya nan ya ce ya dauko na kare hawa uku ina jira bai dawo ba hadda ne la dubu ne ara mai kahin ya dawo gaji sanna sai ka sake shi ya tsere ko ba saki ne ne ba cewa in zauna ne ya je ya dauko tulkami ne cikin gona na kare hawa uku ina jira ne bai dawo ba kaji mara dubara mara hankali da ma shi kacce ya zauna ka dibo mai tulkami Hey!